ku baban taba cewa bana san bana san ka bana san bin san ka bana san ki wannan su suka yi wa mahaifinka kitsan gilla zamu kashe rayuka zamu jikka taku mummunan fansa akau ni ma babu tunani da kake gani na Allah ba zan bari ba ya ta da aminciya ne matuka idan ina raye in ban aure ka ba to sai dai na mutu ranar rabuwar ku da shi ta zo har abada ina son ka sani na daura da marar kuma na zare ta kodina dan dukkanin zuri'ar ku wallahi sai na kai ai su makiyaya ba za su taba rayuwa ba an ba mu wallahi duk wanda ya kuma zuwa mun da wannan lantar ku wallahi zan ka kan mu duk shige ka fasa a ka fada haka nace yanna wata ke so ban taba ganin an yi aure tsakanin makiyaya da manoma ba zan iya daukar takobi mai tsaki a duniya wallahi to mi bangaima sai dai to mu walayin kitin wodiyon ki wallahi wala ku hada kan bangugo ma